Malam Ibrahim bazan baka tuwo ba yau bazan baka ba gaskiya ba shi yayi yawa kullun sai dai kai ne ka dauko babban riga ka dauko gunjin riga ka kakkaba riga ka sa yau ka zo ka dauko katuwar riga gobe ka zo ka dauko katuwar riga ka ganka kamar bai kudi amma ka zo naka ci tuwo ba shi yau tuwo ba shi gobe ba shi bari ka ji Malam Ibrahim wannan sa rigar naka ba zan sa dinga daukar tuwo na ina baka ba na gaji 2500 gaskiya in ka ga ka ci tuwo a nan gurin sai dai in kudi aka bani don Allah mama Rashid dake hakuri ki taimaka ki bani to kin ga yanzu daga taron jam'iyyar muke da zaran jam'iyyar mu ta hau mulki san zo in baki naira nawa ne 2500 zan maida miki shi 10,000 ki taimake ni dan Allah ki bani dan dakata dan dakata dan yi min shiru dan Allah ni fa haushi ma kake bani taron siyasar me suna can yan siyasar suna siyan fon miliyan 100 suna nan sun baka da wata doguwar riga ina zuwa idan har da gaske ne me yasa da ka je wurin taron siyasar ba su baka 2500 din zaka zo ka biya bacin tuwo ba sai dai suka baka da wata doguwar riga kana ni yawo da wata babban riga wai kai ka je taron siyasa yan siyasa me suke tsinanawa wannan ƙarya ta yan siyasa ita ka zo ka min nan gurin tuwo tuwo ka zo kai min ƙaryar da ta kuta yan siyasa ka ce wai zaka maida 2500 ta zama 10,000 ka ba fara biyan 2500 din tukunna bari ka ci in gaya maka magana ta ƙarshe idan har kaga ka ci tuwo a gurin nan to ka kawo kuɗin wanda zan baka ko kuma ka biya bashi ƙaryar yan siyasan zaka zo ka min me ban sani ba kana wani yawo salamu alaikum salamu alaikum salamu mama Rashida na'am ya kasuwa alhamdulillah samun malmala uku na tuwo da farfe sun kayan ciki akwai ganda ko a ganda yanzu nan ganda ta kare ba komai samun farfe su yawa yawa Adamu shi da kake sa mai a wannan lokaci da muke a cikin wannan talauci da damuwa har kana iya sai malmala uku har ka da farfe su kana tambayan ganda a wannan yanayi Ibrahim to ai Ibrahim barka ji albishirinka albishirinka Ibrahim duk wannan matsalolin na rashin aikin yi rashin tsaro da kake gani duk mu muka ja mu kanmu kuma mu yanzu mun gane gaskiya mun gane abin da yake faruwa a kasar nan ta yaya nan aka zo aka yaudare mu aka ce mu zabi dan yaran mu dan gundumar mu dan garin mu mu zabi addinin mu da muka zabe shi muka tabbatar ya shiga wurin me ya faru malaman mu ma da suka sa muka zabe su daga karshe da suka gaya musu gaskiya ana kashe mutane ta'addanci yawa a kasa me ya faru a Abuja ba ko roshi aka yi bai dawo kauye wanda haka za a zo a rinka amfani da addini ana yaudaran mu ana amfani da kabilanci ana yaudaran mu ƙarya ne mu muka ja mu kanmu saboda haka yanzu kan mage ya waye idan mu ya bude an yi walƙiya mun gansu suka je suna ta siyan fon miliyan 100 suka bar mu cikin talauci da tashin hankali to mu yanzu Labour Party za mu zaba Labour Party warai kuwa Peter Obi ka ce kawai yanzu hankali ya kwanta yanzu kawai to ba ku bane kuka ci wancan guje-gujen rashin sani ne rashin sani ne mama Rashida a samu tuwo ya ji kaman kai wani magana mai kwantar da hankali Labour Party jam'iyyar Peter Obi cewa zaka yanzu waraka ta zo Najeriya za mu ci gaba da zuwa zumunci saboda zuwa kauye ya gagare mu ka je kan hanya aikin nafin dinka to Allah ya kawo mana waraka ƴan uwa ya zama dole mu canza canji dole mu canza canji yawa saboda haka jama'a mu tashi kwan mu da kwarkwatan mu an shika tin zaben mu mu zabi Peter Obi a garkashin jam'iyyar Labour Party wannan yanzu kai magana Rashid din ga man ko mun zabi Lema Lema ya yage muka koma tsintsiya tsintsiyar ma da ta share mu ta yi wacce kallon da mu to yanzu abinda ya dace mu zaba mu dawo mu zabi cancanta wanda ya cancanta shi za mu zaba a mama Rashida ina jin ka yanzu tunda ya amince zai wannan tafiya a sako mishi malmala bi na tuwo da farfe su ina yan uwa na mata ku zo mu zabi cancanta mu samu waraka a cikin kasar mu Najeriya sai Peter Obi jama'a lokaci yayi da zamu zabi cancanta mu zabi wanda ya san darajar al'ummar sa mu zabi wanda yake da kishin talakawa Najeriya sai Peter Obi Najeriya sai Peter Obi 2023 kai ne nan a Labour Party